nisan mawaƙin Hausa Nijar kamar da Chad, ya yi nisan duniya ne Nijar kamar da Chad. Har yanzu an ƙi a tsaya a yi nazari a ga menene dalilin da ya sa ba a iya tsallaka a wuce. Wa'yancan me suka fi mu da shi? Menene abin da suke da shi wanda mu ba mu da shi? Ba za a tsaya a wannan nazarin. Sai ga mawaƙi wai a arewa har wani lokaci ake ɗaukar wa mawaƙi yana nan a raye amma kamar ba shi. Me ya ja wannan abubuwa? Yanzu ka je kudu ka gani. Ina ƙauna a ce silar arziki, garan ita ce ta samin jiri abadan ba za na karɓe ta ba. Mai nasara on the beat. asalin ƙauna na shi da ke na bayar da inda duk baki to Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Alhassan Bulu Alhassan, wanda aka fi sani da Alhassan Emerima, ɗaya daga cikin matasan mawaƙa masu tasowa a arewacin Najeriya. Takaitaccen tarihin rayuwata shine an haife ni a garin Taura da ke jihar Jigawa. Na yi makarantar primary school dina a garin Taura. Na kammala karatun secondary school dina a nan garin Kano, inda nake zaune a halin yanzu. So kafin dai na ci gaba da karatun makarantar gaba da secondary school shine dai na tsinci kaina a cikin wannan sana'a ta waka. To gaskiya ni waka ba wai gaskiya ba mafarki na bace. Dan lokacin da na fara ba wai na yi waka dan na dore da ita bane, kawai dai na yi ta in nishadi. So waƙoƙin biki suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankali na shiga waka sosai. Nake yin ta waƙoƙin irin biki wanda kusa yanzu a cikin kaso 100 na waƙoƙin da na yi, in ka ɗau kaso 99 waƙoƙin biki ne gaskiya. Bai kuka ɗau kaso 1 shine za a ce waƙar soyayya. Kusan su nake gaskiya waƙoƙin biki, suna birthday da sauran something. Su ma kuma na rike su ne ina yi saboda mutane wanda lokacin da muka fara na yi waƙan suka nuna sha'awar abin ka yi wa wannan, to a lokacin ina yi ne ma kawai ka faranta wa mutum. To in kai wannan wancan ya je ce yana bukata, wannan ya je ce yana a haka dai kawai abin sai ya zama jiki, kuma sai ya zamto gaba ɗaya kuma na ɗauko komai duk wani nazari na da wasu al'amura na tarkata su akan waka. Amma gaskiyar magana ba ta ɗaya daga cikin abubuwan da na ɗauka a tsarin rayuwata. ki gona maraina bai duba ba. So gaskiya ni kawai waƙar ce kawai a nan na fi ƙarfi kawai. Su ma kuma ga dalili kawai, kamar mutum ne zai buƙaci gudunmawarka akan raya sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aure. So wannan abin shi yake ƙara confidence na yi waƙar bikin. Gaskiyar magana su ne abubuwan da suka kashe waƙa a arewa. Su suka kashe waƙa a arewa, kuma gaskiyar magana in dai ba su sauya ba, ba na tunanin mutunci da darajar waƙa zai ɗaga. A da idan ka ga mawaƙi irin ka ji sunan mawaƙi ma an ce wane, za ka ga abubuwa masu muhimmanci a ce kaza a ce kaza a ce kaza. So amma a yanzu wallahi sai ka ga ka ce wannan wane ne, wallahi zai zo ya wuce, wallahi wani ma ba zai saurare shi ko ya shi. Amma a da in aka ce wannan mawaƙi, mutunci, daraja, karamci da duk wani mutunci na a girmama shi a matsayinsa na mawaƙi, za ga yana samu da mutane. So kasa an ce kowace sana'a sai ka gyara ta, kai da kake cikinta sai ka gyara ta, sannan jama'ar da suke bibiyar ta za su taya ka gyara ta. So an samu wasu tsirarun mutane wanda suka ɗau sana'ar waka da muhimmanci, sun shigo cikinta ne kawai don su yi amfani da wasu damammaki wajen rusa
ita kanta sana'ar waka. To za ga misali a da idan mutum zai waka za ga yana da burika da dalilai da wasu hujjoji da suka tilasta mar yin son yayi waka. Amma a yanzu wallahi za ka turke mawaƙi ka ce me dalilin ka na yin waka, wallahi bai sani ba. In ma ya baka dalilin za ka ji dalili ne mara ƙwari. Kawai a yau ana shigar waka saboda in yi suna a sanna a duniya, in yi kaza in zama ka, ba wai in zo in isar da wani sako da zai amfana al'umma ba, shine buri. A yau shine kawai abin da mawaka suka ɗauka. Za ga an saki addini, an saki al'ada, an ɗau wani layi wanda ba shi ake buƙatar mawaƙanmu na Hausa su ɗauka. Yanzu za ga mawaƙan kudu inda aka ce wannan mawaƙi ne a kudu, za ga layin da yake kai abin zai baka mamaki, zai baka sha'awa, ba zai taɓa sakin al'ada ko addininsa. Amma a yau mawaƙan Hausa sun saki al'adarsu, sun saki addininsu. Kawai zan zo ne nazari a matsayina na mawaƙin Hausa, a kudu ba a jina, a kaza ba a jina. Wani zai zo ya ɗau shawara ko kuma ni shawarar kanyin kaina ta ban cewa ai wannan ƙabilar suna da wata al'ada kaza, idan kana kaza za su so kaza su ka shiga jikinsu. Sai in saki al'adata a matsayina na Bahaushe, sai in saki al'adata, sai in je in kama al'adarsu. So a irin wannan abubuwa ne muka fara samun matsaloli, wanda kuma su ne matsalolin da suka taka rawa da wajen rushewar aiki. Ga kuma son kai, ga rashin son juna. Za ga yanzu mawaƙi ne ɗan uwanka amma ba ka ƙaunar cigabansa. Cigaba zai zo ba ka son ka ja shi jikinka a ce yau shi ma zama wani abu. Burin duk wani mawaƙin mu na arewa ya za a yi shi kaɗai ya ta ce ni kaɗai in zama kaza, ni kaɗai in zama kaza. Yanzu akwai mawaƙa da yawa wanda za ka gansu sun samu dama da damammakin da suke iya tsallaka ƙasashen turai, inda za ka je ka gansu kuma a cikin ku suke, kawai bambanci ƙabila da yare kun bambanta. Sai ka tsaya kai nazari mai ba su wannan matakin. Iya nisan mawaƙin Hausa Nijar kamar da Chadi, ya yi nisan duniya ya je Nijar kamar da Chadi. Har yanzu an ƙi a tsaya a yi nazari a ga menene dalilin da ya sa ba a iya tsallaka a wuce. Wa'yancan me suka fi mu da shi, menene abin da suke da shi wanda mu ba mu da shi. Ba za a tsaya a wannan nazarin. Sai ga mawaƙi wai a arewa har wani lokaci ake ɗaukar wa mawaƙi yana nan a raye amma kamar bashi. Me ya ja wannan abubuwa? Yanzu ka je kudu ka gani, za ka yi dipom a idan duniya, misali a idan abokan sana'ar ka kayi dipom, amma a idan duniya wallahi ba ka yi dipom ba. A yau ka taso kai wani yunkuri za a saurare ka, amma wallahi a yau mawaƙin da ya jiya yau in ya zo baya nan, an manta shi, waye shi ba a san shi ba. Me ya ja wannan abu? Wane ne mawaƙi a arewacin Najeriya? Mawaƙi shine wanda yake da burin ya ga ya taimaki na ƙasa da shi, ya tallafa wa wanda suke tare da shi, ya ji tausayin wanda suke burinsu su ma su ga sun zamo su abuwa a harka. Yau na zo da sako a waka, ya za a yi kai da kake da dama ka taimaka min in samu isar da wannan sako. Shi ne abin da ake buƙatar mawaƙa su kasance. Ita waka wata hanya ce ta isar da sako cikin sauƙi ba tare da mutum ya yi wahala. To a yau mun rasa wannan hanya. Burin kuwa kawai dama mai dama. So inda an tafi a haka ba son juna, ba taimakon juna, ba nan gaskiyar magana ba inda za a yi ta gini ne, za ka ke haƙa ne kana ƙara kifa kanka ƙasa. Dole sai mun gyara, sai an yi tausayin kai, sai an yi komai na ka taimaki na ƙasa da kai, sannan za mu ga daidai al'amarin. Wannan shi ne kawai.